Yauwa mutane na yan arewa wannan sakon zuwa ga 'yan siyasa ne. Wannan sakon zuwa ga 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa waɗannan mutanen ba wai tsoron ku suke ji ba. Ni na faɗa ba wai tsoron ku suke ji ba. Waɗanda suke tsoro a ƙasar nan jami'an tsaro ne. Mu ne muke suke tsoro. To mu din yanzu muna fitowa muna ga muku ku yi ma mutanen ku adalci. Ku yi ma mutanen ku adalci. Ku bar gani muna shiru. Ku yi ma mutanen ku adalci. Wannan ba abin da kuka yi musu alƙawari ba. Yanzu mutanen nan masu ma yanzu ba ruwansu da wani ku ba su wani abin nan ko abin da suke nema shine zaman lafiya. Suna da gonaki, suna da ayyukan yi, suna da gonan da suke nema inda suke samu ci da sha da rufin asiri. Yanzu kuma gonan ma inda za su samu su ci an hana su. Mutane suna mutuwa a talauci, mutane suna mutuwa a yunwa, a hakan ma ba bari sun huta ba, ba bari sun yi bacci mai kyau ba. Ba bari sun yi bacci mai kyau ba. Kuma yanzu sai mutum ya fito ya ce yanzu yana tsoron Allah, wai akwai tsoron Allah a zuciyar shi. Wai ta ya za a yi a ce wai ni yanda nake nan ma in ina kiwon abu ma in bai samu ya ci abinci ba wallahi tallahi ji nake kaman ayo in na mutu na zama dan wuta. Amma wai a ce wai kana shugaba mutanenka suna mutuwa a yunwa ana masu kisan wulakanci ba su samu bacci ba su samu hutu ba abin da suke ba su fito sun ce maku ku siya musu gidaje ba ko kuma wani abu nan no ku ba su zaman lafiya su zo su samu su yi noman su yi harkokin su a cikin kwanciyar hankali ma ya gagara. 'Yan siyasa a fauna speed ba ku da ku yi ma mutanen ku adalci. Mutanen nan ba haka kuka shirya da su ba. Ba haka kuka shirya da su ba. Ko ma menene kuka kashe kafin ku hau seat din kun raba musu kuɗi ko ma menene at least wata daya kun dawo da abin da kuka kashe. Me kuke nima? Me kuke nima da rayukan mutane da jinin waɗanda basu ci ba basu sha ba? Me kuke nima? Me kuke nima a duniya wanda za ku bari ku mutu a yau ku koma hannun ku rabbana ku je ku nuna ma Allah abin da kuka yi. Yanzu ta ya za a yi a ce wai 'yan siyasan arewa ta ya za a ce wai yanzu ku fito gobe kiyama ku kalli Allah a ido? Wai me ne kai ga hakan 'yan arewa me ne yake faruwa? Me ne matsalan ku? Ga mulki ga kuɗi amma duk da haka ba ku iya ba mu mutanen ku zaman lafiya kawai abin da suke bukata kenan.